To jama'a masu sauraron mu nan ne Galadima TV report wa'inda kuka ga suna zamanin ga talibai ne mahaddatan alqur'ani ne da wanda wani bawan Allah da ake ce mai honorable Ali Suraj Allah ya saka mai da alkhairi wanda ya organize wanga Quran competition ya aka ciro suku-suku ko kuwa makaranta amma daga ciki ana neman wanda zai ci ajiye mota ana neman wanda zai ci mota to zai ba ku mamaki wani talibi ne daga Azariya shi ya ci wannan mota honorable Ali Suraj na zango honorable Ali Suraj na kowa Allah ya saka ma da alkhairi daga ciki Prince Akuta yayi ma wanda yaci wannan mota ya mai tambayoyi kuji daga bakin Akuta mun aje mota ta yace zai musabaka shi wanda yaci musabaka mun ba shi mota har ba kuma muna fadin fadin baki ne don Allah daga almajin da yaci musabakan nan da mota ga zaman shi next week on Friday zamu babban taro daga nan 30 juma'a vice president of the nation the future insha Allah dr Alhaji ya zo nan national jama'a bayan kun ji daga bakin Akuta shi da wannan talibi da yaci wannan gasa shin wani irin addu'a za ku yi ma honorable Ali Suraj ni dai ina ce mai Allah ya bashi iko duk abinda zai saya a kasar Ghana Allah ya bashi honorable Ali Suraj lalle kai na zango ne Allah ya taimaka ma Allah ya biya ma Allah sa ka ganshi a cikin mizani Allah sa kuma don Allah ake yi masha Allah har an kai su wurin cin abinci ka ikon Allah nan ne Galadima TV report assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh